Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na ina mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na fa'ida ta kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu, kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau dai na ga alama a gajiya kake. A'a to, ni kamar wanda aka yi wa duka ko duk sanyin ne? Ina jin dan wake na ci. Dan wake? Dan wake kashe jiki yake? Yi mana. To shi To ai da naman kaza ka samu. Yawwa. Da dan lemo mai To sanyi. ai ka faɗa an ji. Waye ji? Wanda ya ka gayawa. A'a ni ba wanda na Oh gawa. to shi kenan. Kawai in kuma ta yi zafi na janye. To a'a ba ta yi zafi ba. To shi kenan. To bismillah. To barkamu da sake saduwa kamar wanda ya bibici shirin wancan da ya gabata shiri ne muka yi akan shi ma wanda topic ne muka zaɓe shi wanda baya cikin abubuwan da muke na yau da gobe, wannan ma kuma yana cikin irinsu. So shi aiki, idan an ce aiki, zan ɗan yi gyara mu cire shi daga aiki mu ba shi sunan da aikin zai shiga, waninsa zai shiga sana'a a gun mace. Saboda in ka ce aiki, mafi yawan lokaci abu ne da za a yi a waje, kuma mace fita za ta yi ta je ta yi a ƙarƙashin wani ƙungiya ne ko wani abu. Amma sana'a ta haɗe da aikin da sana'a. To idan muka Aikin ma ai ɗauke sana'a shi, ce. yawwa, idan muka ɗauke shi wannan za mu raba shi biyu. Akwai sana'a wanda shi ne kamar entrepreneur, abin da mace za ta yi ta dogara da kanta, mace ta yi domin samar wa kanta wani a ƙofar hanyoyin shiga. Abin menene ake cewa ne kai, samun kuɗi. To wannan yana iya yiwuwa a yi shi a gida, yana iya yiwuwa a yi shi a gida amma da taimakon wasu na waje. Wata gidansu 'yan kasuwa ne, za su ba ta dama ta dinga yin wani abu da za a kai mata kasuwa domin ta mora. Wani kuma wata sana'a ce ta gida wanda suka simfanci mata, kitso ne, ɗinki ne ko menene. Sannan abu na biyu shine ƙwadago, aiki. Akwai kuma mafi abin da mata, ni dai ban san menene a ciki ba, mafiya yawan mata sun fi ƙaunarsa fiye da na farkon, shine yin aiki na albashi, aiki a waje. Wanda wannan aiki na waje a ƙasar Hausa yana da tarihi dogo. Da a ƙasar Hausa antilami wato ƙasƙanci ne ga mai yin aiki a bashi kuɗi, ko a gona wannan ake cewa barema, ko a gidaje kuma shi ake cewa aikatau. Wanda bai isa ba ne yake yin sa. A ƙa'ida da Bahaushen mutum ne da ya taso da wata irin rayuwa ta na isa, ina yin kuma komai daidai. So amma tafiya da ta yi tafiya antilami, sai aka mai da su, aka kawo mana wannan tsarin na muka zama 'yan ƙwadago, yaran wasu. Amma da Bahaushe duk ƙauyen da ka je har gobe antilami, wanda yake aiki a gonar wani a bashi kuɗi, ɗan barema ba shi da kima. Amma wanda yake aiki a gonarsa ya shuka, ya girbe, ya siyar, har ya kai da ya ɗauki ma'aikata, to shi ne mutum mai kima. To amma sai muka tsinci talatan mu a Laraba, zuwan Tura ya taimaka ƙwarai gurin fito da mu waje da fito da matan mu waje domin aiki. To har sai ta kawo wannan irin shirin. Menene tasirin sana'ar mace? Ita sana'ar mace kala biyun nan da muka faɗa, kowanne akwai tasirinsa. Akwai na uku wanda ba da yawa ban faɗe shi ba, shine juya mace kuɗi. Akwai matar da tana zaune a gida antilami ana juya mata kuɗi, saboda ta samu wani kuɗi na gado, ko Allah ya sanya albarka a wata rayuwarta, ta samu abin da ya kai da wani zai iya juyawa, ko za a iya juya mata, ko ma miji zai juya mata. To kowanne yana da tasiri. In mun ce tasiri, ya haɗa da amfani da rashin amfani. Daga cikin manya-manyan tasirin sana'a, ita sana'a ta farko a gurin mace, ko kuma in mun haɗe da aikin da rashin da aiki da sana'ar hannu, to daga cikin tasirinsa akwai samun alternative.
Antilami kamar yanzu ke da ke dan harkar haɗin auren nan, za ki ji a maza 10 in suka zo, za ki ji 7 ko 8 mai sana'a suke so, wani ma'aikaciya, wani ma sai ya haɗa mai gidan kanta, har muna haɗa baki. Kamar wani ya ce wacce za a yi 50-50. To ai kai ma ana zuwan maka da hakan. Kawai ka samu wacce za su yi 50-50. Kuma ni ma ai ina so. Duk wacce ka samu in dai ka ce ga ta an san mutuniyar kirki. Ni ma ina son na sami mai 50-50. Mana ni ma da Allah ki sa suna na. A'a to ai kai ma da aka kawo kuka gurin ka saboda. To kuma haka ne, ni ma fa an nema a wajena. To shikenan mafi yawan lokaci wannan yana bada wa mace dogaro da kanta. Zai rage mata dogaro da jama'a da mijinta, ɗaya kenan ko. Na biyu, zai bata financial independence. Zai zama yadda mata suke so su yi auren da miji zai zama aboki, to yana ba su dama, mijinsu zai zama abokinsu. Wata ran sai ta tafi unguwa, in ya zo gida a kulle za ta yi masa text message, idan mata waya, ai ina kika ban mukulli gida, wallahi mun fita ne da ƙawayena. Akwai wanda na sani dalilin fara fitarsa daga Najeriya matarsa ce ya raka siyo kaya Dubai. Ikon Allah, tunda ita tana da kuɗi, tana da harka, ai ta taimaka masa ma. Yanzu ba ya je Dubai ba, ya je. To akwai wannan financial independence da yawa, ko daga matan gidan aure yanzu suna da wannan larura, ko ce tana da bukatar. Ina ma na shi ma ta yi dan Allah ya samu masa mai kuɗi wacce shi wallahi ya yarda ya zama dan aike, ta aike shi duk inda take so. Shi in bata bashi abinci ba ma ba komai, amma dai ta bashi ya je ya ringa yi mata fatauci, yana zuwa yana dawo, kuma duk abin da ta ce shi za a yi. To kin ga yaushe gida zai zauna lafiya. Ai shi ba mulkin zai ba, shi ba zai nuna iko shi da waje ba. To kin ga ai in dai ya danka ko wannan tabbas yadda Annabi ya faɗa, wallahi gida ba zai yi albarka ba. Yayi wahala a sami yara na gari, a samu zuriya ɗaya ba. To yana ɗaya daga cikin amfanin kenan. Sannan alfanun za ta yi shiwar shagalanta. Al'amuran nan na biki da waye za su taso, miji sai dai ya ji ana yi. Sannan na uku, za ta riƙe iko. Kin san mafi yawan mata abin da yake damunsu na ciwo da shedan yake samu shine iko. Sai na tambaya, sai na ce a ban kaza. Wata girman kanta ne ma yake hana ta ce wa miji ban kaza. Ita danne, ko da abin sai ki gosu an haihu da mata da 'ya'ya, amma sai dai ta aiko 'ya'yansu roƙa. Jan aji ne wasu, jan aji. Ka a ja musu aji. Baki san kuma isa kika ba ake ja miki ajin, wallahi isa kika yi. To kun ji mata, wannan dan jan ajin da shan kanshi da ake isa ce. Wai ai shi gashi isa ce, ke tasa ce. Tunda ba za ta je ta tambayi wani. Mana inda ya san ku bi ne mazan, kina auren maza biyu ne. Da gudu ko dan ta ce shi ta fi so. Kin san mun yi magana kai, kina jawo su maganganun. To shi yasa wani lokaci nake shiru da baki na, saboda da na ce ta fi daɗi a haka. Ai magana ta amfani ce. Akwai wani ya zo ya tambayan, ya ce wai me yasa mafi yawan lokaci aka fi son ɗan riko, ya sunansa in an auro mace, agola yake fin ɗan masu gida. Aka ce son kai ne na maza ne ka. Aka gama hayaniya, na ce kai mai hankali da kai shiru, zo mai magana da kai. Na ce me ka fahimta ya sa an fi son maza? Ya ce malam abin da nake so in ke. Sai na ce masa uwarsa ake so ake yi a toshe tunanin uwarsa, ta daina tunanin ubansa. Saboda uwarsa ai godiya ce da siddi. In ta ji matsi za ta koma gun wanda ya ɗora mata siddin farko, za ta dinga tunani. Ya ce shi ya saka na ce, ya ce to me yasa amma mai gidan ya fi sansa? Na ce ba fin sansa ya ba. Ka auna a aure da ka sani guda 10 da agola, wani auren ne ya mutu mijin uwar ya ce ban mun agola? Ta ina ya fi jan dai wata mutuwa ta yi, shi ma babansa ya mutu, ya tausaya ya rike shi. Amma bai taɓa riƙe ko? Na ce to Allah ya ji kafa Jafar yana cewa wai ba kyauta ba ce ba ɗan zawara kwabo, uwarsa ake so. Yawwa. To shi ma agola mafi yawan lokaci mijin duk da ya auro mata,
wallahi da ya auro ta ba shi da, in dai ba zora ce, wallahi ba shi da abin da zai dinga razana shi sama da tsohon mijinta. To wannan ɗan ana tausaya masa ne kada ya firgita ya ziga uwarsa ta tuna tsohon mijinta. Ba so ne na haƙiƙa ba, ba so ne na Allah da Annabi ba a mafi yawan lokaci. Kuma mafi yawan lokaci wanda ya auri mace yana ba ta cin hanci, yana ba ta kaza. Akwai abubuwan da an yi kuma ɗan riƙo mai wahalar sha'ani. Wani abu in yi wa ɗansa wallahi bai da damuwa, amma nan ɗan riƙon sai a fassara don ba ɗansa ba ne, shi kuma yana son zaman lafiya da uwarsa. To ba wai so ne na wallahi da muka tattauna da niyyar shi sai da muka fitar da wajen dalilai guda 5. Wataran kuma wani zai auri uwar da ɗan ta zo da ɗan kuma ya san tsohon mijin ya fi shi wani abin, saboda haka ya zai dinga ba ta cin hanci ta mance da wancan advantage ɗin da wannan mijin ya fi ta. Wani kuma ya san maso uwa a so ya so 'ya'yanta, wani mai yiwuwa da wannan ɗan yake ɗana duk tarkon rayuwarsa da uwar. Saboda haka ba su bane, shi yasa muke gaya mata mu dinga fahimtar abubuwa. Dan mijin ki ya zo ya fifita wa dan ya yake suna agola, kai ki damu. Ai Bahaushe ya kirari ya ce agola baka gado komai san da ake ma. So wannan kenan. So idan muka koma to zai ba wa mace wannan independence. Anty Lami wannan sana'a za ta saka mace ta tawar shagalanta. Biki ba ruwanta da damuwa, aban kokan aban komai haka. So na biyu, menene kuma shi amfanin sana'ar a gurin mace? Iya sana'a yanzu ba aiki ba, wancan na gaba ɗaya ne. Daga cikin amfanin sana'a 'ya'yanta za su tashi entrepreneurs, industrious, zai zama masu sana'a, masu aikin hannu, za su zama sun saba, za su san kimar kuɗi. Mace mai sana'a a mafi yawan lokaci ta fi mara sana'a sanin kimar kuɗi. To 'ya'yanta za su tashi masu iya ba da gudunmawa a zamantakewa aure, ba waɗanda za su zama ba za su iya ba da gudunmawa ta kowace fuska ba. Idan sana'ar ta a buƙatar yau da gobe ce Anty Lami, 'ya'yanta za su goge a ciki. Yau akwai gidan da ake abincin sayarwa, ai kai baka buƙatar ka tambayi gidan ta iya abinci, su suke yi. Wasu sun yi har sun gaji, abinci ya zama ba burgewar su waje. Haka sannan akwai abubuwan da nauyi da zai ragu a kan miji a na rashin sani. Wani sai ya saki matarsa mai sana'a, in ya auri mara sana'a yake sanin me ya aure, saboda a sannan ne zai ji an ce akan gishirin naira 20 ba a yi miya ba, ko a yi ta haka babu, in ya kawo azumi a barbada. Wannan yana ɗaya daga cikin amfanonin sana'o'i. So da haka duk mai yin sana'a za ki ganta ta samu wannan sauƙin mai da zance, sauƙin kaza, musamman idan mai gida ya shiga wani hali. Menene rashin amfanin sana'a a mata aure? Yana ɗaya daga cikin rashin amfanin sana'a ga mata aure, buɗe ƙofar wasu saɓani da mijinta. Anty Lami, yayi wahala mutum ya taya ka ɗaukan nauyi kuma bai ce ku raba riba ba. Shi ne abin da na taɓa gaya miki, na ce if you share the responsibility you have to share the authority. Idan wani ya taya ka ɗaukan nauyin abin da yake mace ta ɗaukan maka nauyi, Anty Lami, mace ta ɗauki wasu nauyi a gudanar da gida ko, to wallahi za ta yi kilemin wani ikon, ko ta gaya ma da harshe ko ta nuna ma a aikace. A mafi yawan lokaci za ka je gidanka, wannan matan da ake faɗa Anty Lami masu sana'a, wallahi za ga an zartar. Musamman yanzu mutum ki je ki tambayi wanda gidansa ake abincin siyarwa, hiran me za a dafa babu. Akwai wallahi wacce in dai abincin na ya kwanta shine na dare, hirar ba na son a girkan kaza a gida babu shi. So za ka yi losing authority.
hirar 'ya'yanka yau ina da tsari a tsara kaza shinkafa ce ga ce tuwo nake sa in ci babu ba kasafai ba ba kasafai ba yaranka za ka gansu da abubuwa da kala abincin da baka san da shi ba ba ka da control a gidanka. An tambaya wata ma'aiki zo gida ya ga an dafa nama ya ce wannan kuma daga ina muka samu. To wanda matarsa take sana'a ba shi da wannan wurin in ku yace zai shiga zai buɗe musu kofar fitina tun da yau da gobe har za a zo gurin da za a ƙure matar. Haka wanda ya raini Zakariya ko da ya raini Maryamu daidai gurin ta yago su kaya da ba shi ya kawo bai ce ya Maryamu an nalake haza, ya Maryamu daga ina kuma wannan ya zo. To yawanci mace mai sana'a ita wannan tambayar ta tsallake ta. Da abin da miji ya gani wasu ya atamfa take siyarwa ya zo yarta da wasu ƙananan atamfofi, shi yasa idan su uku ne an tilami sai kiga ana ta rigima saboda yar wannan mai sana'ar kullum za ki zo ki same ta da kaya fefes, guntuwa atamfa an ɗinka, guntuwan me an ɗinka, me an ɗinka. To amma dai shi kuma miji ya ce dan me za ki ɗinka wannan ki raban kan 'ya'ya, ya buɗe ƙofar fitina. Waccan tana sana'a wannan ban ta yi kana da mata biyu, ka ce waccan ba za ta ci kwai ba za ta ɗinka rigar da take so ba don kada wannan ta ja haushi, ka raina kanka hankali. To yana ɗaya daga wannan. Sannan yana ɗaya daga cikin abin da mace mai sana'a take samu exposure, buɗewar ido, wanda ba duka namiji ne yake son mace mai buɗaɗɗen ido ba. Yadda muka faɗa a shirinmu na 'yan mata na can kwanaki, Antilami duk wacce za ta yi mu'amala da ta sana'a yayi wahala sana'a ta takaitu akan mata. Idan ku ta takaitu ko da akan mata ne ko da dallaliya ce, yanzu duk wanda aka je fika da an ci wata dallaliya ke kin san shawara idan gari, to idan ta yana buɗewa, shi kuma wanda yana jawo mata rashin kima a gurin namiji. Na uku yana buɗe mata ƙofar kula waɗanda bai kamata ta kula su ba ko mu'amala da waɗanda bai kamata. Wata za ta ce miki sana'ar ta mata ce zalla, to Antilami ta mata ce zalla kamar gidan kitso. Da akwai inda ya fi haɗa faɗa sama da gidan kitso. Da rabin gulma Allah ya miki albarka. Duk akwai shi a nan, hira kowane gida nan kusa ka ji shi a nan gidan. Kana so ko baka so, da mijin wannan duk an san me suke yi. Kana so ko baka so gidanka bai isa ya zama tsararre ba. Matarka ba za ta yi sana'a gidanka ya zama tsararre ba, sai ɗaiɗaikun sana'o'i. Dole tana haifar da mace ta dinga mu'amala da wanda ya kamata da wanda bai kamata ba. Wannan da bai kamata ba mace ce ko namiji ne, yaro ne ko babba ne. Tunda akwai lokacin da yan taɓa jin wata rigima, mace ce mai irin wannan sana'ar har namiji ya mai da ita mu'allaka, ya fita sabgarta daga wannan sana'ar ta shiga wannan, daga wannan ta shiga wannan. Kin san nan yana gun aiki ya ji an masa waya ya zo police station, wai matarsa ta cinye wani kuɗin adashi, namiji ne yake adashi. An zo da littafi duk da tikin, ita ko ta ce ba ita ta yi tikin ba, ita ga iya wa'anda ta yi, sai dai in yaron da yake aikowa ne ya ce to zan shigo da kaina ne, ba nan nake sallama ba ki turo yaro ya karba. Kin ji matar wani da mijin wani ana yin adashi. To kaga masu sana'a ma da ya je wallahi da ya je wai ya nuno shi wallahi bai sani ba, wani dan sandan ya ce na kwaɗa mamari a gidanka matarka ka ce baka sani. To aini na yana kayi me, ya zama stupid a gabansu. To yana ƙulla sana'ar, tana ƙulla mace alaƙa da waɗanda ya kamata ta yi da waɗanda bai kamata ta yi ba. Sannan na hudu yana buɗe mata ƙofar raina abin da miji ya bata. Wani yake cewa kai ka kauce wa independent woman, yace ita ce fa wallahi ko ba zai ta yi kana yi mata happy birthday za ta turo ma account number kawai, ko ka ji waya ta ce da Allah baby zan dan samu 30,000. Baby na ce mata to ya za a ce a gun baby a samu 30,000, a kiran saman mana kawai musamman da Allah zan zaɓa, amma baby ina zai ga 30. Ai sunan da mazan suke so a ce musu su ma. Ikon Allah, baby? Wanda ke akwai wani kakanmu baby ake ce masa. Allah ya rufa asiri. To yana ɗaya daga ciki Antilami. Yawanci mata masu sana'a suna raina abin da miji yake samun musu. Wata kuma ba raini ba ne na ɗabi'a.
wai halinta ne raini, a'a, ko ya shiga ɗabi'a ta raini, a'a, har ga Allah tana aiki tana karɓar albashin 100, sai ka zo kai mata kyautar 2000, dan Allah ya za ta yi tsalle? Kuma wani namijin iya abin da zai iya kenan gaskiya. To mafi yawan lokaci akwai wani abokin aikin wai da sallah sai ya ga mata mai aikin ciki ta sako a tamba, shine ke cewa ke to me ranar aikin naki, kowa ya kwalliya ban da ki, ta ce kai wannan atamfar, ya ce to ki sa sabuwa min, ta ce ai sabuwa ce, ai sufa kaza ce, 1000 kaza fa sai ya ce 1000 kaza wannan atamfar wannan din, ta ce wallahi, to wallahi ni dai bata yi min kyau ba. To akwai, kin ga duk wacce shi wa'ancin abin da yasa ya ga sun yi kyau, ragowar matan nasa antilami a tamfar da ya siyo musu ce 1000 kaɗan, ita suka saka ya ganta tana kyalli yadda ya siyo ta din nan, ya ganta an yi rambaɗau, ita ku yanzu wannan ta san ba za ta sa wannan a tamfar. Shi da kansa in ya zo kanta, in ya siyo wa'ancan ko ya kawo musu suka zaɓa, ita sai ya bata kuɗinta, saboda ya sha bata sai dai ta siyar ta siyo wata. Babu kuma namijin da zai ji daɗin, a ita ma ai ta girme ta. Ya zauna kai suka yi ta artabi, ya dinga ce wata to ni zan daina, daga ƙarshe kuma daina ce, ita kuma tunda ta riga ta saba ta ɗora. Kin ga ya koma shirinmu na kwanan baya na mu'allaka, ya zare wannan kayan sallah daga ciki, ta yi sai dai a ba su kuɗi. Ya ce wallahi ni ko ba zan ba da kuɗi ba, a tamfa zan baki yadda na ba wa kowa a tamfa, ko kuma in siyo a tamfa a zaɓa, ita kuma ta ce gaskiya ba za ta iya sa wannan a tamfan ba. Ya ce to shi kuma gaskiya ba zai ba ta kuɗi a gidansa kuma ta siyo wata, ya ce don gadara, ya ce ga yadda muka saba ba. To yana ɗaya daga wannan gaskiya, sana'a yana jawa mace ta raina. Haka wata ko kuɗi ya bayar na abinci, wallahi an tilami sai dai a haɗa, in aka haɗa kawai a jefa a kuɗin girkinta yadda na faɗa ɗazu, kawai sai dai ya zo ya tarar da abin da aka samu. To yana da wannan. Sannan daga cikin abubuwa da yake kawowa na sana'a, wataran yana saka raini. Wannan ba mu ce gaba ɗaya ba, mafi yawan lokaci an tilami ko ɗa yana fara nuna iyayensa isa lokacin da ya fara samu, sai ɗaiɗai, sai masu tarbiyya, sai iyayen kuwa da suka fahimci tarbiyya. Amma waɗanda ba su fahimci tarbiyya ba an tilami sai su ga kai ne wa, ko shekarar wancan satin sai da na yi shari'a, uwar ta kawo ƙarar ɗan yana masu gadara don ya ga shi yake ciyar da su. Na ce mata ranki ya daɗe uwa mai albarka, ba gadara ba ce, haka hukuncin rayuwa yake. Ɗaiɗaiku ne wanda za su baka ko su taimake ka, su girmama ka, ɗaiɗaiku ne. Wannan karama ce da Allah yake karrama wasu an tilami, amma duk wanda ka miƙa hannu wallahi to kawai raini sai ya shiga. Mafi yawan matan da ake sun so sun ce a raba mana aure a waye, mafi yawa za ki ga dutse suka taka. An ce makawo menene ne? Ai wasan jifa. In ka ji makaya ya ce ai wasan jifa, dutse ya taka. To yana ɗaya daga abin da sana'o'in mata yake kawowa na rashin, na disadvantage, na rashin alfanu. Duk da mun faɗi alfanun, mun faɗi kuma ga rashin alfanu. Sai abu na gaba, wannan ɓangare ɗaya kenan sana'ar mata. Yanzu kuma aiki. Ai lokaci kuma zai ban mu ko bari goban Allah kai mutum da yauwa sai mu shi ba, tunda shi ma aiki kin ga mai zaman kansa yana kama da sana'a, saboda ana samun wani abu, amma yanayinsa da yadda ake yinsa da yadda ake tafi da shi da tsarinsa ya bambanta da sana'a. Yawanci sana'a ta mata, in mun zo tattauna a gobe za ki ga ta sa mace yawan yin gasa, amma mace mai fita aiki koya ta kai da kamewa, in ba ta yi sa'a ba za ki ga sai ta shiga gasa don kada ma a raina ta abun aiki. Kuma shi yasa mafi yawan lokaci sai ki ga aikin ya zama musu ban ruwan albasa. Ta shekara 35 tana aikin, in ta dawo kuma bata da kadarar 30,000.
Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu ya nuna mana goben mu ga me za mu tare. Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi ina mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don duk lokacin da shirin